Malam gaba gada kwanakin baya before mukabala mun ji ka kana cewa duk malamin da ya kuma fitowa abu da jabar ga gwamnati ki hada mun zama da shi. Ni ma a yanzu akwai tambayar da nake so ma kuma na san ba lalle ka iya bani amsa ta. Ƙarya ga wace sura ce da idan zaka karanta ta ba a buƙatar kai mata uziya ko bismillah? Ya aya ta ce sura fa nace ka faɗan ba aya ba. Ita ma kuma wannan ayar da kake kokarin faɗe ba daidai bane domin ta fara ne da adakhilu. Adkhilu ne ko? Da dai ne ka wasa min kanka na san yanzu zaka fara. Na fito ya gaba a gaɗe ba buba iya jijjiga. A cikin wakar taka naji kana cewa babu mai iya jijjiga ka bayan kuma na gani da ido na a zauren mukabala har ruwa ka sha da hannun hagu saboda tsabar jijjiga. Ya kamata ka nuna min tashin hankalin da ka shiga lokacin da ake mukabalan nan. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi. Kuma wannan ba, ka tuna lokacin da kai hukunci akan cewa duk wanda aka kayar a mukabalan nan daure shi life of prison. To yanzu ya kake so a yi ma? Kawai hukunta na yi laifi. Ka tabbatar? Wallahi na yi laifi.